Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai shirin namu kai tsaye zai leƙa ne masana'antar shirya fina-finai na Kannywood domin dai ya ɗauko muku kalaman jaruman nan uwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wadda aka fi sani da Hadizan Saima, wacce ta furta wasu kalamai akan diyarta wacce take ji da ita tamkar tsoka ɗaya a miya, mai suna Surayya Salisu. Ita dai jarumar ta yi wannan kalamai ne a ranar ƙarin shekarar diyarta ta, inda take ta da murna. A lokacin ne kuma take bayyana wa duniya manufarta da kuma burinta akan ta mai suna Surayya. Jaruma Hadizan Saima ta ce ba ta da ƙudiri ko kuma wani buri a wannan rayuwa ta duniya, face tana so ta ga diyarta Surayya Salisu ta yi aure. Auren nan kuma tana yi mata addu'ar samun miji na gari wanda zai rike ta a bisa amana. Wannan shine babban burinta, kuma wannan ranar da take jira ta gani, domin dai ita ce ranar da ta yi wa tanajin da za ta ba wa dukkan gudunmawar farin cikinta daidai gwargwado, wadda ba ta tunani akwai wata rana da za ta yi farin ciki sama da haka. Jarumar dai ta furta kalamai kamar haka ne a hirarta wato da Fim Magazine da kuma kafafai na yada labarai, wanda dai an tuntuɓe ta ne kan batun yadda take ji na farin ciki game da ƙarin shekarun tata mai suna Surayya Salisu kamar haka. Mafi akasari akwai jarumai da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wayanda suke da 'yan mata 'ya'ya wayanda sun kai munzalin aure daga kan mazansu kawo matansu, amma fa ba kowanne daga cikinsu ke yarda ke nuna fuskokin 'ya'yansu a kafafen sada zumunta ba, wanda kalilan daga ciki kuma suna yarda wajen tallata fuskokin 'ya'yan nasu domin duniya ta san su kamar yadda ta san iyayen nasu. Kazalika ita ma Hadizan Saima kusan dai ba a santa da nuna 'ya'yanta a fili domin a san su ba, amma wannan murnar ƙarin shekara ya saka an fahimci wace ce 'yar tata, wanda jama'a suke cewa hakika barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, domin daga ganin 'yar yadda kasan an tsaga kara wajen dai kamanni da matsayin da farin ta ɗauko mahaifiyarta. Lalle kam tabarakallah masha Allah, domin dai mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu kuma suna ta amsa addu'ar Allah ya cika burin wannan uwa da take so ta ga diyarta a gidan miji na gari. Bugu da ƙari za ku ga akwai abubuwa da suke tasirantuwa a rayuwar 'yan fim da kuma rayuwar masu kallon su, wanda mafi akasari wasu suna shigowa harkar fim ne kuma suna lamuncewa 'ya'yan da suka haifa da ƙannansu su ma su zo a dama da su a wannan masana'antar wanda ake kira da iya ruwa fidda kai, yayin da wasu su sun yarda su yi harkar fim ɗin, amma fa ba su yadda wani ɗan uwansu ko 'yar uwarsu ko 'yarsu ta shigo cikin wannan harka ba. Kazalika akwai wayanda suke da ra'ayi a masana'antar shirya fina-finan, wato ra'ayin amincewa su auri wacce suke sana'a ɗaya musamman a masana'antar ba tare da samun tangarɗa ko miskila ba, wanda akwai su da yawa. A cikin kuma wayanda ba su da kuma irin wannan ra'ayi, su ma akwai daga cikin manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wayanda ba su da muradi, ba su kuma da ra'ayin ganin sun aura kuma ko sun bar nasu ya auri wato irin wadda suka fito daga masana'anta ɗaya. Kazalika akwai wayanda kuma ba su da haƙidar barin 'ya'yansu ko kuma wayanda suka sani ko wayanda za su iya faɗa wa su ji su shigo wannan masana'antar, ya danganta da yadda kowa ya ɗauki masana'antar.
Misali da zamu buga shine kamar jarumi Ali Nuhu, yana ɗaya daga cikin wanda bai yadda ya lamince wato ya auri ɗaya daga cikin 'yan masana'antar da yake ciki ba, wanda ko a baya lokacin marigayi S Nuhu yana cikin wannan masana'anta kafin Allah ya ɗauki ransa, lokacin da ya so ya auri Hafsa Shehu, Ali Nuhun ya yunkura da ƙoƙarin hana shi amma abin ya ci tura, wanda ƙarshe ya haƙura ya bar shi. Amma Ali Nuhun an samu mata da yawa waɗanda suka so shi so na hakika musamman a masana'antar. In ka ɗauki su jaruma Fati Muhammad, irin su jaruma Saima Muhammad, wanda sun nuna masa so a zahiri, amma dai al'amarin ya so su amma ba so na soyayya ko aure ba. Wannan al'amari ya ɗauke su ne tamkar wasu 'ya'yansa ko kuma 'yan uwa na jini, amma bai ba su waccan dama ba. To kun ga amma Ali Nuhun kuma a lokaci guda bai damu ba wajen barin 'ya'yansa su fito a fina-finai, kamar misali Ahmad Ali Nuhu da kuma Fatima Ali Nuhu, wanda daga bisani yaran ne suka yi ra'ayi, kamar Ahmad ya zaɓi ya buga ƙwallo wanda aka kai shi ya buga, kazalika Fatima ta zaɓi fashion designing wanda aka kai ta tana koya, ta ce ita ba ta da ra'ayin fitowa a fim. Wannan ra'ayin kenan.